wannan biki namu da za a yi alquran sai an ci daddawa. Daddawa kuma Daddawa kuma. Ha ba da Allah. Daddawa kuma? Baki za zo daga birni ka ce a ci daddawa? matsalar saurayin nan naki kenan. Dan alquran sai kura dadi. Ina sai dankali ga bu katon sai dankali. Yo ƙauyen nan sai ya ci ko sai ya ci dadi alquran. Me za a yi da dankali ne? Salatat za a samu kulli a kwadanta latas. Shi yasa kike burge ni hama. A sa dankali a ciki. Ina ji na. An raba wa baki. Ina ji wayin nan ko. Bikin mu da zamu tsakani har Allah dankali zamu so da yawa. A zuba dankali kayan dadi ne mu kin sanin muna da kayan dadi da yawa. Dankali kuma? Dankali kuma fried rice fa ke yi da nama da juice kala-kala saboda wanda baki da za su zo su ci. Me za a yi kuma da dankali a hall? Kuran dankali. Ya rahmakallah. Zalatul bidiya wai kai mutum sunna. A'udhu billahi. Anya kai makaranta kuwa kai. Kana zuwa islamiyya kuwa? Aji kana islamiyya. Ya rahmakallah. Zalatul bidiya wai kai mutum sunna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba za mu ce ba. A'a wallahi sai mun ce ya rahmakallah sunna. Dole ki ce mana tunda zaki auri kasuwar goman jahili. To In ba jahili ba ya ci shawa ya ce izalatul a ce mai alamu ya rama kalla ya ce izalatul bidiya wai kamata sai a jahili ne. Wannan wani kallon magana ne zaka ce mu. San kusan ina mure ne ina mure. zo mu je. Zalatul bidiya wai kai mutum sunna. Jahili. Ai sai a koma makarantar malam Ila. Ai ba a jahilin guda biyu sai dai ayi guda hudu wato mu da ku kenan. Manta da su ai na faɗa daidai ko? Mana daidai ne. Mutum ya hadu shawa sai ya ce zalatul bidiya wai kai mutum sunna. A'a ba haka bane ya rahmakallah ake ce me kuma wani izalatu bid'a me han ba kin da kina ba. Haka sai a raina maka gashin ziya maka gori ya ce baka je makaranta ba. Mu je makaranta. Za ki saka na makaranta. Zan sa ka wallahi. Na good. Za ka yi? Makarantar Malam Garba zan shiga. Oke ba matsala yanzu mu je to. Yana karatu alkurani baya duka amma sai mutum bai jin magana yake duka shi. A idan kanka baya daukan karatu dole za a dake. Sai dinga dauka ina da kwakwalwa. Na san ki zillaziya. Ka wata nan kai wata nan. In wance in matan auren? Da wata ya rahmakallah. Zalatul bidiya wai kai mutum sunna.